the movers and the shakers. Number one, never let somebody censor you. I am a native of Dagbo. Go back to the Holy Quran for solutions. Now the Zal Quran of Bashar Zumba. And you know, Abdul Nasr, Imam Mahmoud Al Haji, you know, Imam Mustafa Shah. Look at your beauty beyond your physical appearance. Why not join me, Abdul-Jalil Naabeli, the son of Musa Kumo, as my guests and I throw you life-changing stories. Mashallah, nepoano wula lola kamza sa kulbe kagwa Sagani TV my not achieve akagwa ngwa Abdul-Jalil Naabeli zon dab selon ten nom de le cham avlesum madala kam kurgani kuli yamin te peta. Tren la sans topsole niveau topsole niveau gandele zango solo no dunya sa sa nan gbanyi ne ka tedi amfani shal dun be onin kurlan fune resolve tune ayal ipi ko gbayi ro pe no fun murna insha Allah fun tedi la amfani goma da butuna mal biam zango da solo men dun ne sha kurin yala den yel kardi ummati ya ai na won chaka so kam za sa ban o sa she ne sha le nta ni ko go ka mpi o santo fu ko o jimala zama karan nan manan bo apam ka dzaha ta filama da ku kwai mun fakar nyala kamane to zungo bi pola te ban la te sa sha an nyasha pol dinin chaka bi aguna an ta sha ngoma na won cha ta ban te sa sha an nyasha le so ay nya kamane from ankul porka yeser na hal nta page ambelo sha kuloma to tuma katam kam ka mina kamane an shi sa sha ngoma na won zan sa sha pol bala ka ta na won ka di tabel na kamane oyir borna garni mana ana garda zo o meyir kulan borun gba na chime ana ku pana ni mana ntani ti mi la ma ayin yama kamane ka korshan abiyan tibiyan non dele beti ya na chanta pigel shaidan ba sa ana ape kanye musulmi be kanye dagban bilchine da zo na won chaka ta bank ta sa sha ne ya sha polo haira ji filama age atade kan nan kama hal na mashi ba zo ayin yama kamane so be pilna ka chanto kulun na asra no shi ogba kulun di nam sheldon de pawon nam ko chanto por no dile nta de za san yala ba yar sha don ku bi ne positions pun office na ma antonia kam so min so be office ne kana won tabgo nzalo sha por kan bo ma na bi ne kamar bi nyu no muna be ku bi la tuma won ka kana nta bor na nyin yala ni mun bo be mun bo kan won bor no nyale na won bor no nyale ko zo wo sel ni man so ai miro na ban pini be anon de yeto asha na nan wo chuta na won ka bor na amuma nta itin mo nawo ne ti dangara ya ka bona damma ka so ya ni she ka zo jinse inda ni shi lan bara so da fsir wa ti an gun tufo kom kalabna ti labna da la san tafsir wa ni zo wa ka te mino ji ala zama nyen ya onji sna sham hal ne onji ya sa sha ma an fan shal dum bene ka te za sa jil gaba da ya bila da jali na biale ta labna pompon My name is Ibrahim Tanko Amidu. I'm the Acting Chief Executive Officer and the Program Director of the Star Ghana Foundation. I would urge everyone with an interest in the North and the development of the North to watch Northern Achievers on Sagani TV. It is the program to watch. I am Alhaji Mohammed Mumuni, otherwise called Lawyer Mumuni. I watch Northern Achiever always, and I feel very greatly inspired, and I thank Sagani Television for airing that program. I am Sheikh Muhammad Al-Amin Bamba. I want to encourage everybody not only to watch my Northern Achiever, but to find ways of supporting the program so that we get to watch and learn from the life experiences of great men and women of our community. I am Honorable Salfu Said, Northern Regional Minister. I want to appeal to the general public that they should keep on watching my Northern Achiever because it's very educative. I'm Willie Abdulrahman Muhammad Sane, Buburma Man Sane, and I'm a Metro Director of Education. I'm also so come only my Northern Achiever. So come as I come, then you're a bench out, then to take Hankara, Kasson. My name is Hadia Aishi Tusedu, MC Savulu Municipal. Keep watching my Northern Achiever. Keep watching my Northern Achiever on Saturday TV.
Make a date every Friday at 8:30 p.m. only on Sagani TV. Nipa apam anna ku goma na ordinary TV Sagani TV so tun zan pa abudan bai wala zan ta pianlan na wani wancan jafiya tace kati ya fara zuwa da sun wanta zan ci kati di afa shaldin biyar funa nan albarka nan tun jafiya wa fu zuwa da sun wata mala a sheik ta yonda ta yaba ta shabba ta shabe biyale ta shabe admin yan bu so shamtlan na go domin wani yala da adam sun gon bi ta gu funa ka da male amfana pam zanti so kam za san ta so kam dirlo da amfana na ran yin mu gwana di o da fa zo da so wata mini so kam ni miswa sheik baba dua mbala o yon dun done ka tian dige alzama amfana shaldin bi o san sheik amar habu program wazo goya tan fo ka pa apam domine tun moya pam ne ran nan ka na wa yal ne so ma kare yan nan insha Allah ta fara na wa ne ka yan fo ka pa apam ne an sa tati mutu to yage lalashi goma don kulen chaka soloji ada amfani to ne ku yan bwa sham nyala mbwa apane nta so dojele nsho wuzo na wani kwa na gba ku dojele ji ku nan ka so kana ta bwa ne kamar sheik baba dua muni ne sheik baba dua wula ka ayan bu sa ma ti da na ko to ban anye so a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وبعد جماعة الإسلام أمة خير الأنام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعليكم السلام تبايان تنقو ديالنا ولي كان صلاة النبي صلى الله عليه وسلم lampara aini wata station woman da kuma nan fam iyal garwa ton addinin tirtan banwane kabbar na ainihin ne milan ban ne bu shabban kwani ban ma addinin mafune station wo bu yin barakan jin dine bayan wato da filgo barakan da jin ne ta kwade ta tafsirin ma tu woman ta bi kai jin le masha Allah to amma ba bu har shi wannan wuna dadan kam za a wai kuri yamsu na wannan lawan yi lo shalla bayyale min bayyale man wai yi wa baba Abdullahi Dua man ye alayi baba okay din ne tici ka buru watan baba goma bayyin buna Abdullahi in yabkur alhayyul buru watan Abdullahi karamin tin yamana su ku tubulo to mushir tara Abdullahi to baba baban bala dozon bayyi Abdullahi man min lan Abdullahi kablin nan lakabi na baba masha Allah mayil ni fulo ni tancan mayi ma mi fulo mayi ni bon hasana hasana ma shi na kogina shi na ma shi na ainihin watun birkinin yau amma wabba doro da yi na sandagba mabba doro san da yi dagba labaru ko ne shin da gban ma in san da gban birkin din zaha in da wasu ne ya amma ma shi na mahane funin ko gida ni da san kin mun sambla sambil ma wani kin to ku wato mani mani ma sun wato tantan yale din yale wato kan bon sun kun yaba ni shi ya wani kin kirma ga nan gobe masha Allah to ainihin wato bufune kabu du'a ya ba ashetu ma don madoro hasanatu to ne yene fo so mbara zan chan do kan polo una to amma ban una kumbu ma nyu wa mayili no bayile be shakam kumbu ma nyu he brayi wa ta nabi be pirugo kar le kar ma na nabi ma itu kar ma na shetu kumbu won ka firo to sabira wa ta mabi zayi ne to rin ye shambala to di pazun on de ban de sa fulo tan pango ka yina
Some of them bound themselves to go to the match. Subhanallah. Masha'Allah, kabun du'a kumbunga ma gula kabja agu da psilgata kumbun ne akul yesu na yesu abile nzurna anu kunye abile kabu du'a ma mbani yi hajina kaman 44 la sabu kabu yi hajina Masha'Allah kabu kuna du'a ma kabu salim buhal kabu na du'a ma kumbu ma bitu asuma de ta'i hizani yeshim Mungu sunnat amliya kama kala fi okulama za nchante ti waye kwenda ndanya ala hibil burma so kamira abni bisa haya dabano okay ko biyan manu na halin yumu ne kafto kuna mashallah yumu mun na ban to kura umda kala ala fi sam wa rabin yar ayin shi wato ta tale la abru bara wel limije to wanto kula ko wa ko sunaka na ko biyalala yabqa hajara wa ramal al-arziki hawo dar fi sikata baramalna wulun ko chanta ciwe da alfa wato man prisia ko ni dabaratu wannan dabaratu wato yin tayin akan dubana wannan kamar ci kun ya lafi masha Allah to filin ya shambala to kabzan fu hali in ta du'ma ban du'ma na yi kan ti sene ya sabbal ma wato tan chan yuba yuma bielamo kam bakuma da samaiti ciwo bafra in yafsan kankar qur'ani in yabma wanda yi kena sima ne kena sima ne afata tan dayo labrun nan ba da ce ku wato bai afata mu da ba hal bora ku bi na halta kane to labrun nan ma da tran man dikke ma a rai kin tan da bi kanu zon ma da rai man kun bon bai wato kan bi no sai ka fara kai yamma ne to yabma kan ba ma san mai kyauta ti hukum sun da ku biyan ma man kuriya garra san ban ko bofi da ku Abdul Rahman zamu zo kyan ta tin bafra ko da ga mai kyauta ti wato ainihin yabkena kan bi ni ma ni ma kan bi hali in ta kan karanda kartuno wa yasam ni sa an wali yan baraba ko yan pontu sura bin alahi ton ko la zan fa zo din yan ma di halma ko yasam ko tilan pontu sura bin ne Muhammad Muhiddin lan fa zo to rezon ne kiransu yan baran karin buni karin furun karin bizan kin qur'ani fulo la bin bin nan ka qur'ani ma kan karin nage in yi sini ka la jin munu wanda bin hanu ko yi saudi yana in yi bu karin titi tabara bina afayya afaru shekh khalid wa tan bi kin sanan da bala kan kurbi karin ma ne kan kin wa tan makaranta ma ne tamshel kam yikin makarami don yasu ka tufuwan ta zo bi mama ka da kena din tiyan nan ka tabba kore nuno da makar sarki zango mutawakkil kuma shi wannan kara ne ta hukum da sani to yan hukum da sani ka ko sun sun ma zalam ka ta dalfa ma da yagi wato wa ashitma kan nan ne kana yagu wa katama kan nan ne har yin su wani da ne lare wa kama da ne biyan su kure masha Allah eh dan ya do da wala ya kan na ba dra no ya sun wanda sun la shauku talma tun jiyar da da tun jiyar nan dan yale dan da nan ban ya sun ko kuma ta yana shi ku ta maka ta yi lama da yar ayaman yadda ilfahama ila kam ya akhal wahama tu abiz zamba wa zamma wa tuqtil hatta al-jamma ma sha Allah ama bana laka al-aibu ama anzaraka shaybu wa ma fi nusihi raybun wa la sam'uka kad samma ama nadika al-mautu ama asma'aka sawtu ama takhsha min al-fawti fatahta ta wa tahtamma na kyan haiwa kuma bawo mira kamin tamshayma shedin tafawa to litafi kar bol wato makamatul hariri
Dala maka mama pun kata kamu nak continue ya. Mai ashe wato. Ya to an da bala kab dalan tuba ma. Lai ni tin tafi ha ku kamu ni ga tin dalan na dalan ma. Tinin dagba. Do ka du ka di ma maka mama ku ka ku ka du kan tin ya wato yilan. Kan ban oi lalan da bala. To da yo ma da shi ne zama tai. Wato kuma shi nuru Sheikh Nuru Sidiyani. Afi ba shi dalfa. Okay. To dalin ya ta biyal kana. Wani ne Sheikh Mutaka Alhaji Hamza ba. Okay. To wanka na kumbu. Wani da abin da aka tiyo mare. To Sheikh Mutaka ne kana kare ya wa ban ya mabibe kumbu Alhaji Duwa. Kin fi kawo. To wanka ta banna ko to ndiye zaman sun ntai. Nur diye san. Amin kai da su tuwa da wani alizin wani tuwa amma di kira. Ko razan makule. To zama kullu kan mila Allah Hamza wai duk sai ban na roƙon Qur'ani ka ta dai san ba litafi kamza ko kar in yi ne in kar mi sai yi ne ko mun ba kana shi ga yuno da ka ta biyar har ko tuka ne kan labin duma na unda ta na sani ka ta sa da nan wale ka so kamza halan ko yin ko she ful ta fa ba san masha Allah yin shi umbala tun ka ya tutu ni ma ne o Alhaji Hamza ne kan nage in can kuma sai katran ton waltaba te ayimu takan alajimu takan kan walai ki waya ta ba okay so tun ka ta fiye ni mana ma an je ai zama ba da mallan kan ma ne karam ma she so cika ra kulin yare so kin daniyar bi fitina da biyar na kan zuwa ka arato nan to dir karam ka karam ne to ya sauki bai shakan kun ya sauki hadi qur'an ma karam ma te karam karam she din kun ya ka da wannan karam lawaton bambu karam ayen yin wuha karam dramin nan karfa wato yin kurri yin ko nima kan karanda min wabi su ko ratu ni da tamshar kam din sa wura europe tarabuni wato afato ma ratu di wato bo mahana yin ka kane kurri yin be kurayi wanto ni te kata karanda har ko ke kam duk shin kafa bi ko da kun ke karan su to bin duk shin kafa nan shin kafa ma na ge kati nuri kalan de karam afu ne yutu su wata ratu ka da lara to ayen yin wa ka to babir magba ma ne ne bi ku bor lara yeah to amma din jinya ne ya da kukunun karko makaranta su ne ni blan ko zai ga dan wara nan man wara nan ma ayen yin imamu da blan ci ne to ka shi ga din bir gore yar ne ba akwai yin nan duma na wannan tallana won ko yau shan ma dije dan bara masha eh ni ma ba won pede sa haka dan zashi kula yi amma duk ne kun kun ya to shi ladan da ba mu sa makaranta ne turin chaka ta bu Allah bu asmura zuwa bi be afanin yonse in kanda kaku buwar bana kan ma ne mun kun nan fitina habjaf mun ku bar ku pehlala arha karavere ne kan ma tuto bank ma Sheikh Baba Duwa ne tinye Baba Duwa wa ma ni ba da nan fitina shar ce ne ce ne ce ne kaza karto son din mini kamar yin gumsu din da wannan gumsu ya to wula ka brazan gumsu bo sibo ka brazan ti ya ka karmashe wula ki rato be idan fani ma don kuyan chaki ji an fara shayin ji zuwa da fsirwa tara sirba gilma tan ci on ti yamma tara zuwa pam wani yurta pam wara yi ta karma da ga tara malla wato bai unity karo zo ma ne bai nuna tuma funde dan yala bisa yi wala biro na kala fi mun yan ba jabban lana wada yi sabtu wasu mun man mun dai ko sabrin ne wai sabna ka je sai to tuni can muka bayyana tishi a bayyana kurti bayyana tirati a fa Abdullahi kyo da dire to bin yir ba yin wana ban da ku shi so ma ran to tirati wato an karam halkan ta karan nage wani gona biyo ne fulle to anan nan buhar kadan wato wahalin wuri wayon ne karin bi kan yin noku dole am kunu wahala am ku dole da dalfan borshi ale am babbar da albarka ma tun da nan bai sha kamza hazo ta tamle me wu sun ma mi ya bra wu sun wu sun din kunun kamata ta dije yema karin bi ne ke barango tun ya yi wa masu hasura gurbara okay bayyar ma ne tara bu gurbara lala ai mu kana yi mu tara bu gurbara bra ba sai bu jabli din da shi bi san waton ai mu kwasma wa
kamati isra bin da hashay damdu wato ne go shi bin bisa ala damdu batan masha Allah duru kullu da fa wala so kam zahara la bukata ta bunda ne na bukata sani na yin na bukata sani so kam ne na bukata sani to din kab da zawuti ni ta tayi sunan yin malka da izzatun nafs ta mai gilma banda wusati ne to shi amma ba zan go to influence zawuti to insha Allah ta madirin gore har ne zo da Allah ka tabbi dan yugo ne ma ka to mutu mutu halaka tunne min kuran wa an to sai to kashin mama kala ma ke ka to yugo ne to ban shar kan zaha ban shar kan ban yanzu laba karbin mana ban laba ma amadun ku ba ga masha Allah ka yi suna malu abinta mai gilma min yi suna kar kun yi kan kubbe karwa ma zahana wahalan man dulin da alfan ma ni khidma ma din yura ta jirwo na yin biji shara mira bi shan min da alfan mutaka bai bi shara kai yayi yayi mana bin yale wan kar ma na bi kan nan karatu lan ga hamsu do mene fa yi da ni kan ko min nabi ya ji ko ba wala ko ne ko do to do ma kan karatu ko da alfan sheikh alhaji akubu isaak kan labna wato yawatan ban wani ne kan shi ne masha Allah tun karatu ce lala an labna yawatan ban ma fu ma ma ta yan gumu to ko kan labna ti labna insha Allah to min sheik abdullahi baba duwa mbala ma ka tijira afani o sane o chan kuma se to karam ka o dal fata kan ko labna yawo nta zan karam to wula ka kan ma to in chan sheik mutaka san ta karam masha Allah mun burai shi la tra gor mu pam tra be shi lo yene kan da balan na ya dan da bala dan bala tan bala wuli hay tan bala boku wow har ne yo da sa ta la gorro da wa shi ka karan da mu da ku da wa shi ma ka talan karan ya haura bi jim da sa insha Allah ka tin ka ta fiyar funa da ta riyan wula yi to amma ba amma bi ko sun gwargan dun ba sa sa karan ne jar funa ka tiyan je gin kuru ma sane a rizo da chaka tana tin labla fufo Every week, my team and I work tirelessly to bring to you prominent Northerners, one at a time. They tell us their stories of how they grew up, the struggles they have been through, and how they attained greater heights in life. I used also to paint Ankura. What did I say? I saw so many things. Further, they give pieces of advice to the youth and parents alike that if adhered to, will change society positively. I don't be a. This only bonded. I only bonded. You couldn't buy. It's nice to be important, but it's more important to be nice. You make another appearance. You check out the gender. Now you must trust in yourself. Believe in yourself. Have confidence in yourself. You must always pray for people to succeed in their various fields. Then Allah will give you what he thinks is best for you. Wherever we find ourselves, let's see how do we support each other. Young people must learn to spend in their money. And to grow, always think before you spend. Tell people by present. Present ma. Minister ma. Who let our government gather the benefits? Now we have to be able to tell you. So, why not join me, Abdul-Jalil Naabeli, a son of Musa Kumo, with your family and friends, every Friday at 8:30 p.m. on your favorite TV station, Sagani TV, on My Northern Achiever, as my guests and I thrill you to life-changing stories. Follow me on social media at Jalil Naabeli, like our Facebook page, and subscribe to our YouTube page, both at My Northern Achiever, for present and past videos, as well as more info. My Northern Achiever, time. Masha Allah Sagani TV my Northern Achiever ka gumo wila to Jalil na so to men Sheikh Abdullahi Baba Duwa so kam no kubi so Sheikh Baba Duwa mbala o yindu ndo ne kati dira ale zaman zan jande on ye so la kat na ko ko Allah kan na on ke on ti le karam shamne don karma ko zo cha sham yela jam pam kati ya fe zo da so goma do zo do tuma nan za pam le tin ma jishal jiya goma ye to amana man ladri bin nir mitr mafjan yana ka kan bwan rin ni jan yana from ayab sane ya pulo karashi arahim arahim ta kasane on da yela
kuma anyira wulle anyira wulle anyira da anyira ala sun mun taka mun da anyira wulle anyira okay so ka ile biyo san kananda lala kan kan ko ralesia wara to wara biji wara ci tra gorme okay wara di biji loyire amma ne da tra yur ne pam okay dan cika min sheikh isa musa kan yes yes da min banda karanda to dal fa kurama da yira fa bunu mun sheikh isa na malam fari malam fari ma zuhalim mun wer kan wo bi ndan yo malam fari wo okay rabi la yelwa okay mun yi ya na sakatar zo obi yi ya na sakatar zo to te mere banda karanda ta fa fa murun ma na bi taba brazo ya fa kullan da fa murun eh gamare gamare eh okay Insha Allah. Masha Allah. Wa dukan dai nan nasar domin ti yamma dai mala shi ne. Okay. To yau ta man zan ran litafi nan ke wasar kan minuta karanda. Muna son murgan bale. Mhm. Masha Allah. In ta yi mun dawo nan bawa. To alhamdulillah. To to kara lara karmoma ne goran goran wala shi. Hankal bukar da ta anda kullu nisa rana ne kamar bala. Kundi sha mutaka sandi kwa min kuma na kuji in bi ci hanar fage yuma yi kan kulo sane okay okay in kuni in sai ara kullun da kan da fage yuma yi to in da dana papi sai ka okay to in da ban bare okay eh kuma inda ku bin wadi da rana ku mallaka man yun fina a tabiyana bi pina yi ba okay eh dusa rana fora dana fora fo ko to mala gwar la gwar mo ba za bo kira mai chara dusa lorum da bian lorum ma tra ku yi sin la ya ni ta kana yo ta bo lorum ma yes kai chen sab zo mun ma go shi an ma dusa wa pasin ye lorum ka tra yi fer ka ko mera wa zo mun bu ki chara wa zo mun bu na karam bu ko karman ya kan yi bu mar ko karan da mi shekh mutakabbi won da yi lorum wa zo mun bu na karam nawun malati te nawun da kuno ni fonction ara ikka fa de lenu de malakal amma umi yiye kan san dubun malaka da so bi na ci sifa huwa tun dunya ne mashallah nawun ti zan bi yarma ti ta ka tan bi bi yarma tar mu afa de lenu da malakal ta kalle man da fa ar man da principle nawun da tu ti ce ka da mu sha kan ne ta ni yau to amma din min da zagale ko san lalama uhur kan kan ruwa ai mashallah tumi da ku jin wato da su bai sa zafar lita go ta karam ti lan yi wato zawun tilan shi ne kai ti tafi lan magarmi sha wani ba ko karai da shi mbara wanda mai ko karna wahi wanda mai ko karna ayi da karo masha Allah amma yu ne gan sa dan kika ti yau ma da bai yi alala to amma ka dan alhamdulillah ni ti da alman shi ta sabin da bin da zawar ma ayu ne gan sa duniya da nan sufsufam ka musulun suna fanon bayyana shamu da ba bani tunan dagbanmu ne gana za sa na gbani drabi biyan male ya kamar lala sa'ama da gwanto ta gana na biyan pam ka bojan da gaisi fitina din mun kira to yara wa'azun wannan bushe because so ku biyo mai oda jini ka ta za jini fare na ra ta zan to don malla yan ga abam bai yi to a fitina din mun da to biyan ka to tire to amma alhamdulillah da rasul sa okay tam jere an yero kaman bugo jamdu ne kasan mun ma a bra fun tur afal mi gilma okay na la fa sun wanda tuturo ba to te da fa mira ba san watan tur san nu wa shi ne san can watan da bando ba haye da alfa ta bana da dan tuko yi sasi amma waradi ba san watan tur na furmisi san nu da awfu ne dan yo ta dai can watan lola kam tambala watan gilma da gurnum har take sai masha Allah to kai ni mare ai osane ya fuloka to wanta kan nabi sheikh yakub isaak okay mun da yayi bin jangan danyo kana ni ron kun yau ko bano masa dukula kuma shi kan yau watan kano ni ma okay to to la bidi na wuni ku borshel ma kana wanta tuho na ci shi la watan tun barwani yawatan banne yawan banne kin muna fahimin da gurba har ta nuna wa shi yawama kai su babo na wuni ce kafa kan naje kan dalabo sanna ni dalabo sanna fa lillahi alhamdu shine ma sha Allah ni gurgo da dai tallan yi bin sha wasan ya ha wato gurgo ta faru na wuni to bandin ya ga wa zamanin fune in kun bo shi ne wasan yan na go duniya
ngbon la dabse pai la dabse shan wandi on ta ma kala yisren chen ma jiriya te dar fe fe bien fe la bien chon ka fa ma mira kan ka fun tir kan wasan karanda tan karkar ma hali ku tu kule ka sha hamzan min damma ni man dis hat nan bare yare ni kurwa ni ku tu malgalala shi wa kan sun yan kan banala yisi chen Nigeria ma ntulen di amfani woni sheikh lawal masane do wa fashabnu kun amfani banan bala amma tun ma din mun mun afalin banku biye ne ka tara dulkir wato biye su baraka targa mun a ken ni ah akun ni biyo har zabi mun kan kan nazare akun ni biyo kurwa yirken karma yin karma halikam ti ni kurwa yi ne har karma ti yan fatin ne kurwa kurwa na agbabe kurwa yin fuka da fara na kai yisi yi tukun lampu wato a safar bin kai yan fu biyar ka lahsar kai lahira lahsar ma yi tufu nabi magare mi bi so so su kai lambar karam yitu kuliyen nayi karma za hakuru fi yin yo kai ku ta zauna tafin ban maso an ku ce ji ya ma a nasar ka ka a nuna nasar ma kira kai da maka yi hinda na ran nuna nasar shi an ku ce zo ma tun wurka da shema la kara karanda din da ji shi mun bala eh to ru gurgo da din da mun bala la bu din da din da zaman da nan da ma ni yala to shi Allah in da ru shi zan nan lare okay ni to mata okay eh a da si happy rugo wato in tubo da tuttu a suna kabi ban eh nira karin da ma ni ku biyan da kyan wani ta nan a miliya in je ne shi ya wato shi shaidu ya kadi mai kyan mata so kam za halayen yare in kyan mutu bu sana'a so na ashen da abu inda ku ce ka dar da wato bayyara na kuma shi tabonin mu bayyara ne ma ne fundi na bayyara kan kwara kwara okay kacin karin dai kun ni ce kan yaren da halal dira da rakan file nan yara ni fi da su yi kyan imani kaptai yi ne mana gambobi zama shir ka gina kyan wato makarantar yau gure Qur'an kan kan yau karin bi ka fi su kuri yi ne kan yi tishu ma in zan nafin ka na haiwa to na ainihin zo gele an tunan ne kurga na kan nan kuma litafi nan kyan wato tishu ma to da fa ma sana da shi Yakubu sai Isaka sai to tun da kan da kan ma shan bala karta ta ga halwa to fullun ma da biyar ma karin ma amfani ma dalili duk dalili ma kan shi duk zuku an to yau ne mun sunan da dalili go okay har ka nan fukwargo fukwargo ma halu wai na bi ne fukwargo ban bala ma ban korre gobu ai kin na fara zuwa ku kuma da ku buga masha Allah kan ban sha kan yin mun ka da man bi tin ne gobo cin shi kuro kan can da dango soto ne labura almashi ne ban yirmi ban malwadata afamun ban malwadata kake yarya mai wadata wayen nan ma kai ya la dar su ma nan ka ne he akwai mun la mun san almashiri kane tara mun na mutunci wanta ta ka san bara bukata wanta muta amal bin sha Allah ka fi san nan duk mun man bi kan mun can shukuru mun can to dan da so to ne ne tun ba ko kan yi ba dubi saha bi kan man bi za ni fa ne ne da ba son kare kan mun can university da nare abin da dirsu zaha to mun zo an dinin da si hashal ma ni dirsi ka zama mun san jirwa to ni kwansi karfin jirwa to ni dukshal an ku toke ka kin ta kin ni ma da kar filma na darja labari sun ni shi wani da asar mun shau filan zan tabbati wa hasada ne jangar kale da mun kuso dan ni kulku to ke gune ne ya ni da mun sha kam akulin yawo ya sanda to gonga ni sana ma mun yar sanyo to zo mun bana won turgante turin ne kan dote na wannan mala ami san do wa sama he mami din da yi ni na wannan bumi ina da kyan yo shi sab application ya nan bolla darshe ya kasa a dukun ya kama bi darshe shi ne ah in shi mun kama sarar sittama ma ba su ne darshe kan za mai ubuwar shi na wannan ta ba shi ne da zo go din biyan bar an da yana da shi ha su ba kan yan ni ne reti ni ba kan ban ka ba bin sha din biye ne da ban je ne ka dadam ka san ainihi wato fansi zan na hawo ne to ya ba mu tuta ni fansi to ban nan ma mu yi sun wa din ainihi wato fansi ba ko yin sun nan wadata to nan babura yau kal da ban bun dan ni ma don kalo fara kun nan lugu ma ban bun dan ni sai hal da wada ma lalala amma ko ne wuje bin shawo ko bolla karo masha Allah kan bi zahabar nan mu tuta ka ne bin shawo da hajjal kan bi ban da wannan da ran ne mu alhamdulillah ta fa na wani ni
duniya ne kada ma fa nan yafi an buga yafi jahil nan yafi masha Allah alhamdulillah masha Allah eh don ya san fam ai kul guba Sheikh Abdullahi Baba Dua eh ku kwai ka wundun wa ni kul gun bara ka afahal biyar fu ne fa izo yara da bai ka ta mai chen wa ni kul ya alfahal eh aku barka jaza andi amfani lalaji mu ma fure ka ce lamar tun yanya kama ne after ayi Sheikh Ishaq sane kato chan Nigerian to kan karam pa ai kallamna ala labna pago gana wobe a shi aku bi saka min pago okay wato in tun kullu yin til tafsiri yawa za hasura bin wal tafsiri in pala Sheikh Nasiruddin tanan zal pa shalan bara wa mun dira fale ka hay kar ta pago ku hi wada hin ka ta zafa wo ma min shagu mutakati kan shi da su di kar malan ta shi Sheikh Haji Yakubu ne kan kawo sanki haya labidi da sahama wadada bugu tafsiri okay ka Sheikh Nasiruddin ko mun tafsiri ma ka yawan za hakir wato girma ne intan nan da intan gun da tafsiri tafsiri tin yan firwa da tafsiri wai Sheikh Nasiruddin wa kan sun yaga Sheikh Yakubu Isa ka wannan darsin su ka zan malam mai kawo wani min dan malam kan mai kawo yawan okay karzon mai mai kawo ne tun san shi da ba ne ka tikin ba mai kawo sane in da yake man fulo litafi masha Allah to garto ne kan duka ka tikin shi shuhayin ainihin jima ma ne in tun shin ma mai kawo to ne ka ta nabi tafsir ma kai sai in lan kule man da mun fur tafsir ma ba israniya in ce da malam mai kawo to tun da Allah ya ma fulo ka ma mai kawo to kuryan bago to yau bago ma ka ba lafsi tafsir ma zanci Sheikh Tahir to she ta rubu da su lazan to kafa ni yanto on til tafsiro bade wa fama ne tun da yi yaji safis ayi ne lai sai ne ka tura shi na tura wa fa ga ne wa peta masha Allah ka ta til tafsiro ma mino da til an ne ba ne ka dama wato mino mula ka ta walga ne ta ba ta tafsiro ayi ne ka tura ka tura shi na ti shuma kama afa mai da ko kan na wukan bipi da ya ra shi Yakubu labara ya ku ra ni ra fanyo don bin da ake watan aidin arzikin masu wa karin kiyon da bara ko kan da karin ma ban tafsir ma ne in tun yi ce ai ko ya fitar shi ne yayi ai mutun san shi watan aidin shi shi ko duk go ya ma nike karin labin yana ka tura san tafsir ma labna ina fa mai da yana to lalaka da karin tafsir ma har mino ku mai tafsir halit fag watan yun fishik masha Allah ka sufiya yin lam sufi watan yin fa ka bu yin bala ko tiyan karkayin to mun shi mu tafsir ma to masha Allah mira ba sulu ne wa san ni dole mai shanga kan bagargara ko tiyan ne man kayin ba ko tun bi na ka bi ma kana kun fama na fa bun ma yi suke ko yiwo ayura ne na kan karin ma age ne na karin karin ma masha Allah to mun ne da mai shan biya ma har kan ji kar ma labarin ni je ne mun man ma shi yin kan jantin yi wato ndu bana wannan tannanin da ya dace shi Allahu Akbar baba nuku shin ma din nan da wangu sirab abu subuma to din yin du mai da wanda da tamlana da bin yugu din yuma yi nan bara yuma ne shi ne yin din ta kanna babban ma nuku yin yar yar kai yanzu wai yar zanti so ka jinjin ma kan du mai da wanda tamlan da tai wato ainihin wa iko na ko kum duru bago kum duru ma ne bago ko zanci akra wato tubbu tubbu ba funu kartin shi mu je wai lalle wato ainihin kuma shi na ka ta san wannan kuma shi ko shi ma sun kuma karta da labna kan duma na wannan tamnan da ta diwon ya fule to rozo ni ne ni gwalbe sham in bin mahali ka ta tusu go kon in fuje le boho zo in zo wacce ta su akan na kana kurayin masha Allah ni ne ni gwalbe sham bara masha Allah mai not na chiba ni da ke na Nigeria in da kullin jar in bula in shi ne ko tuma in shi ne kana addu'a ta maka in jar masha Allah in yi tsaron kuna na zubu gube zabaka ne ka da to ko yan addu'a ta ni wani din shi har ta fare in tun da ga shi mun bara masha Allah ma na da ci ba ka gubin ba Sagan TV zo ne ti ga gubin talafo ko ka labna ti labna tun ko za ta shi ma ko ka me ko va shi ma bo sa sham ka ti ambo shi kar nan very revealing kar tun so kan za sam nan san wa za sam nan da pune because this were pam ka ta dagban wo beta to dulun ka ta zo ka ta bona ta biya Islamic names be Arabic names dan ku yan bolle shere ami talele ne na Abdul Abiya ka ba to Abdulrahman Abdul Jalil you know Abdul Qadir Abdul Latif Hashim bonuma
kakunya ako du okabulo na poro ko lenye muslime tinkara ta bua sheikh lala bua ngoma nyenya tinya ndege you know sasa ku shall the fund chankata my lord na chief akago motu nam My name is Ibrahim Tanko Amidu. I'm the acting chief executive officer and the program director of the Star Ghana Foundation. I would urge everyone with an interest in the North and the development of the North to watch Northern Achievers on Sagani TV. It is the program to watch. I am Alhaji Mohammed Mumuni, otherwise called Lawyer Mumuni. I watch Northern Achiever always, and I feel very greatly inspired, and I thank Sagani Television for airing that program. I am Sheikh Muhammad Al-Amin Bamba. I want to encourage everybody not only to watch my Northern Achiever, but to find ways of supporting the program so that we get to watch and learn from the life experiences of great men and women of our community. I am Honorable Salfu Said, Northern Regional Minister. I want to appeal to the general public that they should keep on watching my Northern Achiever because it's very educative. I am Abdul-Rahman Muhammad Sane, Buburma Man Sane, and I am Metro Director of Education. I am also come to my Northern Achiever. So I am also come to my Northern Achiever. I am also come to my Northern Achiever. My name is Hadia Aishi Tusedu, MC Savulu Municipal. Keep watching my Northern Achiever. Keep watching my Northern Achiever on Saturday TV. Make a date every Friday at 8:30 p.m. only on Sagani TV. So let's talk about Anna Kubuman Lord Nativa Sagani TV. So Zodaf Sumotemin Sheikh Abdullahi Baba Dua Mbala Oyon Dundon Katian Digi Lala Karamoma. Prokat Chang Brickman Mbu Abuagu. The local man, a Muslim, she are willing Islamic, be Arabic name, be Antokul Male, Amaman, the local name, Kapunya Muslim. I will call Bullet Bua. Duamal Arabian Bara. Aye. Macarabian Bara. Did you cannot be so sure of the Yeda? Now go Saku so Bullet Bua. Kabababa Arabian Bara. Caribbean Bara. Ajemin Bara. You come ding your Kadama. Bin shaddan be tari tale na musulunci ka san bola biya karye da alhairi yulin yar bu kul jamda san yushali din ya sab jo san tiya biya alfal din ya sab jo kan kun bir ka nan na zuliya tafiya kun to ta tafiya bi tin yi san biyan mu abini yan tin biya ka mi mai yushali wato min la yul ma yin nur la ka da darshe ya kaza ayyada gon la ka ku borba abin san bola biya dinan bala mana barkana labanin yi ka da mai bu ti sare shi yau yin bu Abdullahi bu ana ban da bu Abdullahi arabiyan bara ayule Abdul Jalil na wuyi mulun bara kafa Abdul Latif mayya na wuyi yi ka ta san to amma dir yi ka da bu rabu ala da bu ya babu shabara bo shabu gole to labirin din kamti ya kaduba diyan tab ainihin kifurtar ma kan yalan yule wallahi haramun yadina ka ku zaman bola biya lalan nan yale fitinan yule shabli den beto bolu biya ce bi bakar tan nan da bi ma kan yan ha ko zan bolu wadan fu zan bolu biya to bi ma lalan wata hadiyar ma zo ta kiyar ne ka bi ma ko tubu wata nan da to lai ne mu ma ga wurde din kuliyan tibi darajakata ladan dubai na wannan tamlan sani arabiyan yali adaban lin yali bin shar kamza hawatun bi sa'an lai kana da so dogo yana kan bane ni to du an bi zuwa ka yara fanin ma an bi buwar arabiya yule in ku buwar na furo yi an bi shar na furo ma bi mal jama'a na karfiya da fata okay
na furo ma di wulde ma na karfela da fata al musulunci ne masha Allah eh abi ko ni duwa har zuwa kan mala kan mana har malbiya ka ka to ta faya eh shin ku ba zan anika fara zuwa kar wanda kama musulmin yo ta faya ko to ta faya ko kunku kar zan anika hamda ben sha fa'a hamdiya to faya muhammadun faya to ka afu muhammadun wa shikenan ku shi faya la bira na muhammadu wani wani ya shamya la ka biri dubiya he ai kun dubu ana karbi la kada ma bi dubu sun mun ka dubu har annabi yalmi ni nir fuzu fo ka bi o dubu har ka to ba bi hada kan ya bi dubu si ka za yiro bu pa bu bu muhammadu bu fuli ka kar jahil abi puri dam o pa muhammadu ayi wapa muhammadu ata wapa muhammadu ka mi zani wato mi bidda sa ka muhammadu ka wufuni ajerwo masha to problem pa ga ajerwo wato dunne nuna masha wato bum albarka na nan muhammadu yin zanti wato ayin wato abiya da dan kai bol abur albarka mun kunye tuli na bu albarka ma tigel kira biya to don zo muhammadu ka zan bura mun bi mun da fiye fam to amma da fala kada ma haramun yale okay na kun zan wato yi fiyalle zanti abiya labari kun yin shi ne ma yi ai bor albarka na ti ya zuriya ka gwara bi darsi ce kan muhammad ma ka dan zuge eh shafi islam won ba ai ne wabi za ha so ka mafu ne din bai fara ga nan shafi abdullah ka to mura ka da shafi abdullah ban bai ma za ha di fara muhammadu ahmadu ma la ko ku bol za ha dan banye bi sai da muhammad ne wale masha Allah to amma bu shi ma wala duk wani gubu kun yala ai zan adagban ne yulma zan bolo kai yulma kare din ballan ma'ana kani ke tibi ma daukaka kani ci yin bai daukaka kace kai ni mallalin bi mana wanda kamar sanin yulma bolbu adam fa tare masha Allah eh da so kace inta larawan da ya kan nan na jinta ta mane you know bi dai kara ka ta ku farfaran mu ban ba da ya mun tun la siya sai ka bu an ba wili ka a wannan larabawan da na fasilin hadin bin da jalilu yan larawan da jalilu ai abdul jalil ko gwan bo ko yare so mun bu ala kana bu ala ah so yin kalbi shar fa'i lalayu yan wa so because these are our names ben ye ben ye ben ba ayi ne bu unta ya so yin kalbi yin ko kalbi ya eh so bin zo da chama kamar sometimes so be samba ne karmela kamar ai da biya ka ba bulu arabic be islamic ne don wala kan musulmin yo eh bin zo ka ta bu ala ba wanda a shi ne nan ma on yalla shamma udin ni so ta ma da ku bi jami ne shi ya bulu arabic ne ma ne bi shawon biyar ka kalle mal ma'ana masha Allah dama nan muhammad bai yi na bai yi shi ada bere karbi arabiya ko kafir karbi arabiya ko kafir masha Allah kan dinga fiye su ko inta amfani za ka tarbo ba ka alhamdulillah bai northern achiever alhamdulillah eh cha ta ka ta ko ami mamman dun don ne an zalfa shabab be ne an ku zan harshe biya ka da toliyar ganin sai na zuwatin shi alhamdulillah na kuriyati ne na mirewa tun firgo mpapiru wenyela wenye mbuwa haji hana haji anetu okay wenye mpapiru okay mimino wate doa bihipam wabi hikulpa biha yopwenye wanduay ama kasa yino dakane bifumbli yino dakane okay bidu sata ne bifumbli sata lalanyi ubi so mpanyela wenye lala haji hana tu wenye wa balum balaye ne fu karayen eh wa ba danye alhaji adam okay alhaji adam ma to so danye alhaji tahiru wanda nan na tafsiri jinno to balin don wani halatun mun fahiyala haji munawwara haji munawwara ma mi gwaya ha eh wa banye wayan min ya shami ko okay eh ya nuna ma adam biyin kulbara ko da ke badoran yala fa lamino amma jami adam mun da ku su zaha wa biyin bala to bamino ya ha to nan malbi kan faga bihi ayyab bala biyanu ayyab bala to bin zawo ni yara ma bi pon bi pon bi pon su ma zaha ba za pon ba za na shukuru ba za ta yi university okay to din yanga
Damili won't be only yell and Antona Sule. Okay. Opinion, damili woman. Masha. One bummy now in the Tamarin to what on Gordo Bona Bashali. Or behind humble bit of Sata, the Pung was I, you know. Masha. Alhamdulillah ta to koyan ya mu tun fuka fa apam da saba ne da in furkar na katiyan in fuka fa apam ne antoni ya sa ashal zan titin ma ba tukuto yi su kyon ka babu a asa sugunin ya shale na zan titi za san nan ban yin diba ba nan ban yin di pola ban yin afanma ban yin karim be so kam sa san nan ban yin sa sugunin ka ku mai na zan ti mu kam za ran nan ka tare ka babu tun shi ya sa ashal to in sa so ne ku yi shi ya watan tirugo ben sha kampuni yala yi kanir kulen gobe ka yala manda ben sha kabi ben ku yi ka yila ka gura yala yi ma dan kulen ya tirugo din ya soro dan bahayi din ya yal ma gbabbo ai gura yal ma le ba ta nirbisa al umma zahabi lam nuta anfani shele nuna cuta shele kana won bi ne cuta ma nyama da binya duni la yin na anfani ka gugu yel mangale suku to fare ka cha eh bi ne na anfani ka gugu yel mangale da kunya okay duni la yin mu anfani da kunya ku gugu yel mangale ka gugu sukuro ni ku gugu sukuro alhamdulillah bai sha kama yin le eh Masha Allah be sha don muku yin samba sha don ci shaba azan bara wow so no, I think ya ta fi ran ba ba da shake ne yalla shamba ma da tunan kan to shake bi alfun yanya bozoka I am the jawuni karfa ya ta shallan ka ne so lo ma mun yanga do sha na bjana ma bozoka da dan talgun ko kulin yalla so lo din ka ayin mare masuro mun kamni yin yin soro lara shale bu shale jirbu kawun kana bu shale bu tamme bala kawun kai na bu kanya kai na bunya kam tuwa ka san nan lare kam nya ka damdi tala wai ni ta fa wani jirfo ne labna ko ne da sawan fodo wa boku ngare wa me ku tuwa mu ku kero wasan yobe na wasan din to biya sani duku biya sani na wani mu wasan le ku tura mi ku ki di boso in dim soro hala bu wani so kab da ku turo ko ye da ko ku turo kai kabilan bugar kar ko tunye ya wani nin kai mir mafa mun ya tunye ba kan shin mafa ko ko le yare na amma ya fa ba ma ba shin ba to zo bai shakka wato soro mun tore yelman lami bubula labri yelman yi ka koble ne dinan bi fiyara amma yelman yi biya koble ne yi mun sa la mu guba la won su bukun to na ai to shele na yelman ka koble ne to ni ce kan yi ne kadama yira ni ma suro da kuma ai ni shin wato yelman yelman babbo masha Allah almajirin ya shi ne dina hal dalilan kalbin shaqannati kamsha kalbin ya bangsan zaha wa tasabburin kartidir puni wa tahallumin shi a tuwa musulman wato nusuro kalam musamman wato urvande ya tuakara wa tamadu bi katban dama ndir sagale an yi wakasu wanda nan da zaha zaha suno masha Allah minti yinga zone tukuran dira bin yarayi ture hal da nidane ka da tunan jibifu aikul yisir na zannan a kwabla ne kasa to yisir na tunye su abu ya nemi sai tafsir kamar minti yin ga zo ne kai to shi da baba da su goma na kuma aini yal ma gbogbo masha Allah yawa in ta da tarihi shi ne okay zaman wanyere okay tara din ne ka tin yin war wakin ba okay tin yin war makin ba da nan shi ka ta in ta ba kabi tin yang ma kyan na biti ke more bi kyan ta ba wato sunu in kyan mu ma ne in tishi kabi ya ne dirin ma fa kartin nan ban ya san amma ma ne shin kyan okay din dal ma tin kyan kabi ta ba go yu dirin ya to ma
kamar ku ban jiya ashe bun buru noma shin bi jiyar me mutiye shi noma ka bi je man ba pa ban shawo ni yar yar mana babu ma to dinin yata nabiyuna ka noma lan banka ka ta yale ainihin wato alhaji in yin gurmakin bin noma shin ba mi da bi galma ku bi nirba ne ka alhaji ba lan so kam sora de tupuni usawo kuyo ko to bole kamen no kamle to to se to ama ko kuliye usawale biniya zawale biniya zawale biniya zawale biniya nta pago bi wallahi ka ko yin no sha ko to bole arabo de banu niya banu niya ma din yanga mi bi yabo sha ba masha Allah bole ta halala mana solo yel mana bobbo dan won kammal bin sha kam ka gwa yel ba ko yimo yele ne kasanci na wuri min da ba mi da saha wani garna wani aliya masha Allah eh din ya shamba sawo zo na zama afuru sun na kuriya shar na zanti so kam za sa ka ta takwal fare kun fura al umma sanan bayin banyan musulunci bayan fugu zalim musulunci mun ya ga daga hande yaha ta malkan ba aina kuri abai kare aban mun nabiyan mi adal fani mi kare adal fani mun nabiyan mi da dalfa kwamba na kuma tabban ma na tamanna ma banna bin yafiye ne duma na won dolin bin yafiya katiba alashi ban mi kanki ya mai sa handu muna won zon banan bo zuma na won nan barhama station mo wa mi din yiri kan katala zan da ko fil da albarka sham do ne yira sai kan da jannati di wato tafsir ka nan da addu'a shirya la bada yi ran kan muna to da zaha da albarka kai yama duma na won fahiya albarka na won ma albarka nan a won ma albarka nan ni kullun zan addu'a shirya bahan bahan go mbala ka to kuwa addu'a allahumma ilayka kasudtu wa bi barika waqaftu amin wa bi janabika iltaja'tu wa ilayka sa'altu wa bi muhammadin sallallahu alayhi wa sallam tawassaltu wa bi anbiya'ika ishtashfa'tu wa bi rusulika astaghiithu fa atina allahumma su'ulana wa qdi hawa'ijana wa nafis qurbatana bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin subhana rabbika rabbil izzati Masha Allah tampo ka paso kam sasa ni yin kullun kokare ka do Sagan TV da baba ni mai nodin achiever tampo ka pa pam inji tabe ne aji amfani dan bai wale sheik baba do asane ka to kullun sore ne kam bani so kam sasa na kulpa mo ma tana buar tapso pam program wa zo you know ai buar na kwa ada anin dabirgo pam za ka bar mai nodin achiever so trust me da chankatan pam program ma ku za da gullata bar ai na bu kwa don una agba yan nan babcira babcira ni zan cost the program ma can kata na ka tukuya zan tongo ka nsu addu'a ti ta sheikh sheikh Isa na yan bala ma na wani zo sheikh Isa sa sala kullu su alaji Isa anta wanyala munda male ni kurlam usane ka karambi usane ka unfortunately na yan ma tan dale bu zan mu paga don tun tun zan mu pashare anta wara yin naya tabagam sun sharawan mala oy be na ya wuri kare nta da sasan yara yuwa tim kati yan yuwa tim because hala anya wukule addu'a ma dale the whole main tamal road ra close lime because saloma ne zama to tanduya ne ne bo na won chakar nyala ovome be lala saloma kar nyala amfani zan to alkiyama dan me ba na kwai won na won yuwa sun tin yafiya ka chaka ta ba chanka ta sheik muna sheik bala du'a ne ban kul papaye in ya tishe honin mutun nin kuran wa ba na won cha ta biyar ba in chanka ta ka chat na kujira amfani ba sane point ka na won na bu abu so ne za fa sun da ya zanti al sheik abdul sami insha Allah fa won ne won ku pare lala interview wa even though trafu mal ni a da za tan za fa sun da ya zanti sheik sami abdul sami u yan yaranka won kam nan ka tarka buba a portion bo sabai studio sun yi bambe kamera sun ya go sun da sun ja wise mamma mun ne a fresh one insha Allah bana in girka program ma ba go sun fo sun chan crew ma sana bil latif najmudin ibrahim na bo umbala phobia ne so kam za sana ba yin ibrahim woman damle na wai parties na ma da tun zan fo sun dumo ga zanti magazine za sana ba yin afa fis ne mun bin ma ne ta fa masa misa za straighter new spray ma wonya la won pound man pam ne magazine za sana ba yin ma za san pam ne mai godna chiba ka 20 sample so dumo ga zanti magazine za sana ba yin na wai parties wo dale
Tilazan my lord na chiwa ti katiji amfani share don biyar ku ne Abdul Jalil Naabeli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.